sun ce a sun gaya musu gani ɗazu wata yarinya ta zo raba daga ganin ta ya rikice har bari da in shiru ka tona bai asiri ka ji wai ba sa rikita ga yana yanzu na ce ka zo mi sallah ka ce wai sai ka je gida ka yi wanka yanzu na idar ni ma yanzu na idar da ta sallar kai fa a ni ba da yi Rawan dan samu mana TikTok. gaskiya wankan nan yayi kyau. Ga yana ma na samu na TikTok. Ga yana ma muna samu na TikTok. Idan Allah Dan yi rawa mu gani, dan yi rawa TikTok din. Yi rawa cin kanmu. Ko karshe ko? Ko? Allah ka dan fakar ta zo karshe. Mana. Dan fakar. yanzu idan na biyo ta me ya lalata ta na farko kaga malam ka yana bin alaƙar mu ta lokaci kaga malam ka yana bin alaƙar mu ta lokaci irin da faɗa ne ko nuna da faɗa ba ki da kaga malam ka yana bin alaƙar mu ta zo ƙarshe kida Da raba. abba sound sama shine sani amma na san ne an ni so nake da mutane Elson. eh